Fitacciyar jaruma kuma tauraruwa a masana'antar Kannywood, Zainab Abdullahi, wadda aka fi sani da Zainab Indomie, ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood da a baya suka yi shura ko fice a masana'antar. Ku ci gaba da kasancewa da mu har ƙarshen bidiyon na masu kallon mu domin cikakkun labaran kai tsaye daga masana'antar Kannywood. A baya jarumar ta yi fice a Kannywood ne sakamakon yadda ta iya fitowa a matsayi daban-daban, ta ƙware wajen iya kwalliya, sannan yadda take jan muryarta kan ɗauki hankalin masu kallon fina-finan Hausa a wancan lokacin. Tauraruwa tana tsaka da haskawa a Kannywood sai kwatsam aka daina jin muryarta a masana'antar, lamarin da ya sa masoyanta suka riƙa tambayar ina ta shiga. To sai dai a cikin shirin mahangar zamani na BBC Hausa, jarumar ta bayyana dalilin da ya sa aka daina jinta da kuma inda ta koma bayan hakan. A cewar jarumar, ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ficewarta a masana'antar Kannywood shine lokacin yin hakan ne ya zo. Hausawa na cewa sai wani ya matsa sannan wani ke samun wuri. Idan wanda ke gurin ya ce shi ba zai matsa ba, to na bayansa ba su taɓa samun wuri ba, su ma su kai inda ya kai, a cewar Indomie. Idan mutum ya ci nasa, to yana da kyau shi ma ya bayar wasu cirabansu, a cewar ta. A shekarun baya an yi ta yaɗe-yaɗe cewar ta haɗu da wasu gungun mutane da ake zargin cewa sun ɓata tarbiyyarta, sai dai jarumar ta musanta batun, tana mai cewa labarin ba shi da tushe. Tana mai jaddada cewa lokacinta ne ya yi a masana'antar, shi yasa aka daina jin ɗuriyarta. Zainab Indomie ta ce Adam A. Zango ne sirrin shigarta masana'antar Kannywood. Ta ce tun tana ƙarama take sha'awar harkar fim, ko da yake aikin jarida shine babban burinta. Jarumar ta ce Allah ne sirrin ɗaukaka ta a shekarun baya, da kuma yadda ta mayar da hankali kan sana'arta saboda yadda take son sana'ar a cikin zuciyarta. Indomie ta ce babu mutumin da ya taimake ta har ta kai matsayin da ta kai a masana'antar Kannywood kamar Adam A. Zango. Adam A. Zango ne ya kai ni masana'antar fim, sannan ya haɗa da mutane suka sanya na fina-finai har na kai matsayin da na kai a masana'antar, kamar yadda ta yi ƙarin haske. Jarumar ta kuma tabbatar da cewa a baya ta yi soyayya da jarumi Adam A. Zango, kuma ta tabbatar da halayyarsa. Tabbas mutumin kirki ne kuma masoyi na ƙwarai ne, ya iya kula da budurwa kamar yadda ta bayyana. Sai dai bayan sake dawowar ta masana'antar, a yanzu ana ganin ta da tsohon zuman nata, lamarin da ya sa wasu ke ganin ko watakila ungulu ba ta koma gidanta na tsamiya. To amma jarumar ta musanta wannan zargi, tana mai cewa ai duk abin da aka wuce shi a baya to an wuce layinsa. Ta kuma ce a yanzu haka tana da saurayi kuma tana fatan yin aure nan da wani lokaci idan Allah ya yarda. Jarumar ta ce a yanzu ba ta da burin cimma wani abu a masana'antar Kannywood. Duk wata ɗaukaka da ake samu a masana'antar Kannywood babu wadda ban samu ba. Duk wani mataki da jarumi zai kai a masana'antar sai da na kai, sai da sunana ya karaɗe wurare masu nisa inda ban sani ba. Don haka yanzu babu wani burin a Kannywood sai na gamawa lafiya. Zainab Indomie ta ce babu wani abu da ya zame mata ƙalubale a lokacin da take kan ganiyarta a masana'antar. Ni ba mai saka damuwa ce a raina ba, don haka ko da wani abu ya dame ni zan yi ƙoƙarin hana ya ɓata min rai, in ji ta. Jarumar ta ce abin da sanya a gabanta shi ba ta yi, ba ruwanta da kowa, don haka ne ma take rayuwarta ba tare da wasu matsaloli sun yi tasiri a rayuwarta ba. Abin da mutane ke tunani zai ɓata min rai, ni ba shi ke ɓata min rai ba. Idan na san wani zai iya wani abu don ya ɓata min rai, to hakan ba zai ɓata min rai ba, in ji ta. Zainab Indomie ta ce abin farin ciki da ba ta taɓa iya mantawa da shi ba a lokacin da take kan ganiyar fitowa a fina-finai shine ranar da aka fara gane fuskarta a bainar jama'a. Ranar da na fita mutane suka gane fuskata, ita ce ranar da ba taɓa iya mantawa da ita a rayuwata a Kannywood. Na yi farin ciki mara misaltuwa. Akwai wata makaranta a kusa da gidanmu, to ranar da na fito daidai lokacin da aka taso yara daga makarantar, ai kuwa nan take suka fara kallo na suna cewa ga wadda muke gani a fim ɗin dawo kamar yadda ta bayyana. Ta ƙara da cewa saboda murna a ranar sai da numfashinta ya fara ɗaukewa. To masu kallon mu, wannan shine ƙarshen shirin. Muna godiya da ziyara.